Mutane da yawa ba san wannan sirrin ba, musamman ma a cikin maza. Wannan sirrin ku shine na zubar da hawaye. Ku biyo ni yau don ku ji menene amfanin zubar da hawaye. To abu na farko shine zubar da hawaye yana rage stress, wato matsi kenan ko takura a jikin mutum, musamman ma a lokacin da wani abu mara daɗi ya samu mutum. Abu na biyu shine duk lokacin da mutum ya zubar da hawaye, kwakwalwa tana fitar da wasu sinadarai wanda ake kiransu da oxytocin da endorphins, wanda suke rage ciwo ko raɗaɗi. Sannan su waɗannan sinadarai suna saka mutum a cikin yanayi mai daɗi. Abu na hudu shine bayan zubar da hawaye ana samun nutsuwa da kwanciyar hankali saboda kwakwalwa tana activating parasympathetic nervous system. Abu na biyar shine kuma yana taimakawa wajen samun ingantaccen bacci. Abu na shida shine hawaye yana ɗauke da lysozymes, wannan wani sinadari ne wanda yake taimakawa wajen kashe bacteria, wato ƙwayoyin cututtuka da suke cikin idanu. Abu na bakwai shine yana ƙara inganta gani ta hanyar hana ido bushewa. Kafin mu ji menene na ƙarshe, still dai muna neman tallafi na harkar lafiya da muke yi a cikin jihar Kano kyauta, wato free medical outreach. Allah ya bada ikon tallafawa. Abu na ƙarshe shine zubar da hawaye yana sa mutane su tausaya maka kuma su tallafa maka. Mata shi sa suka riƙe wannan sirrin. To lokacin da zubar da hawaye ko yin kuka yake zama matsala shine idan mutum ya fiye yi akai-akai kuma babu gaira babu dalili, ko kuma mutum ya kasa controlling shi wannan kuka ɗin ko zubar da hawaye. Sannan kuma idan yana taɓa mutum yadda yake rayuwa, musamman a wajen sana'a ko addini ko zamantakewa da mutane. Sannan kuma bayan zubar da hawaye idan mutum yana yawan yin zargin kansa ko kuma yana ji kamar ba shi da amfani, ko mutum yana kasa yin bacci, ko kuma mutum yana bacci da yawa, ko kuma wasu abubuwa da mutum yake jin daɗinsu yanzu baya jin daɗinsu kwata-kwata, ko mutum yana yawan tunanin mutuwa, ko yana ji gwara ya mutu ma ya huta, ko kuma yana tunanin ɗaukar rayuwarsa, to sai mutum ya je asibitin psychiatry don wannan alamu ne na depression, wato ciwon damuwa kenan.